Jama'a barkanmu da dawowa cikin zango na biyu a cikin shirinmu na li'irabin sunaye ko zababbun kalmomi daga harshen Hausa. Wanda ni Abubakar Usman a Hausance nake gabatar daga kamfanin a Hausance Multimedia. Satin da ya gabata muka zo da suna ko kalmar hankali. Sannan muka fassara tare da yin li'irabi ita kalmar hankalin. Idan ba a manta ba, mun fara bayani ne akan cewa ana iya sarrafa hankali ta fuskokin addini ko kuma akasin haka. Wato aiki da hankali yana iya zamowa domin bautar Allah ko kuma domin bauta ko wata buƙatu na mutum na yau da kullum. Ma'ana shine mutum yana amfani da hankali domin neman lada ranar gobe kiyama a wajen Allah, ko kuma domin biɗar la'ada kawai a duniya. Da wannan ne nake cewa Ku biyo mu domin ci gaba da sauraron shirin. hankali ta fuskar addini. Hankali a addinance shine duk abin da mutum yake amfani da shi wajen bautar Allah domin neman aljanna, amma bisa mizani ko na ce ma'auni na shari'a, wato abin da yake daidai da umarni ko hani na Allah. Idan mai saurare bai manta ba, mun yi bayanin cewa Allah ya sanya wa ɗan adam sha'awa, sannan ya sanya masa hankali, wanda da shi ne hankalin ne mutum yake iya danna sha'awarsa. Ita kuma dabba sha'awa aka sanya mata ba tare da hankali ba. Bugu da ƙari, duk wata gaba da take jikin ɗan adam ni'ima ce da Allah ya masa, wacce sakamakonta shine mutum ya gode masa ta hanyar yin amfani da kowace gaba wajen aikata abin da Allah ya halatta, fuskar ci ko sha ko magana da baki, saurare da kunni, shaƙa da hanci, ɗauka da hannaye, tafiya da ƙafafuwa domin katange tsiraici da sauran ababen da shari'a ta yarda da su. Sai dai duk waɗannan ababe da na lissafa mutum zai iya yin amfani da su ne kawai bisa yadda Allah yake so. Idan ɗan adam ya sa hankali wajen sarrafa su, to hankali zai taimake shi. Idan ba a manta ba, an ji cewa hankali shine babbar kyauta da Allah ya yi wa ɗan adam, sannan ya sanya shi a wani matakin da zai iya bambance tsakanin ƙarya da gaskiya. Matuƙar son rai bai shiga tsakanin hankalin mutum da abin da ake so hankalin ya gane ba. Haka zalika, a duk lokacin da Allah ya magana yana yi ne da masu hankali, domin su ne kaɗai suke iya fahimta. Abin nufi shine ma'abota hankali, irin waɗanda son rai bai riga ya masa illa ba ko tasiri. Su ne ma'abota fikira da fahimta, su ne waɗanda da zaran Allah ya magana suke saurin ganewa da hankalta. A daidai wannan gaba yana da kyau a sani cewa akwai kammalallen hankali da kuma tauyayyen hankali. Kammalallen hankali a takaice shine abin da aka yi amfani da shi wajen nisanta duk wani abin da Allah ya haramta, komai ƙanƙantarsa, sannan aka yi amfani da shi domin kusantar abin da Allah ya halatta. Da wannan ne nake so a biyo mu a hankali a jiyar da ake sarrafa hankali ta ɗaya fuskar, wacce ba ta addini ba, wanda shi ne abin da ya yawaita a tsakanin al'umma sakamakon son rai da ake yi domin cimma wata manufa ta wani lokaci a nan duniya. Ni Abubakar Usman a Hausance daga kamfanin a Hausance Multimedia nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.